Ashe san ki nake Maryam begen ki nake Mudu wai ne yau me waka ni na zo Maryam na sha wahalar so yau na samu diyar girma Maryam diyar kirki kaunar ki nake bidaye Shi so a kan yanke ashe bai da sufa mai so kusa ne bai jimirin ba da kafa shi ke saka launi na jiki yayi zufa shi so a hakan yake a rai zai iya ma komai Ƙwarai santa nake Maryam begenta nake tunaninta nake kullum kewarta nake Maryam ko a cikin taro gane ta nake Maryam ta yi dabon ko tafiya ma a cikin mata Mai ilimin boko Maryam da na addini ga natsuwa kunya gunta ku zo za ku sani ka san Maryam za ta yi kowa ya sani Maryam ta yi daban gona duk ta ɗara 'yan mata Maryam ba ta fushi ba ta da ƙyashi ku sani sannan ba ta faɗa ba ta da ɗaukar raini za ta faɗar tsafta Maryam ba ta da muni in har zan yi aure Maryam za ta zama matata ashe san kyarai Allah ya saka Maryam dare zai ina so na yi barci Maryam